babanmu mai daraja Abdurrahman Chani mai magana da cikawa. Zawar baba Abdurrahman Chani da ya biyo hayya ya ga irin yanda hayoyin Nijar suke tun samun incin kai. Wasu hayoyi tun zamanin Sawaba, wasu hayoyi tun zamanin Saini Kunce ba a taɓa gyaran su ba in ba lokacin da Tanja ya yi ɗan wani gyara da an ka ƙara metir 2 bisa ga haya aka ɗan ƙara makwaɗi. Amma gyara ba a yi gyara iri yadda za a ci an zuba kwalta kamar yadda baba Chani yake nan gayi. To abin albishir gare mu shine kun san hanya wadda take daga Tsarnawa zuwa Tawa, hanya ce wadda take bata wuce metir 119 ba ko da 16, amma sai ka yi awa kusan 3 baka iso Tawa ba. To yanzu kakanmu ta yanke saƙa. Wannan hanya an zo ana ta ƙaddamar da ita, kuma kwalta ce ake samun inganci wadda sai ta zaka cikin garin Tawa. Sannan akwai kwalta wadda za ta hito wajen kilomitar 1000 da wani abu, wanda za ta yi a wajen Zandar. Baba Chani, Allah ya ja zamani, Allah ya ƙara maka ƙarhin gwiwa, Allah ya dafa maka ga irin ayyukan da ake muna. Mu 'yan ƙasa muna gani, muna san barka. 'Yan uwana 'yan Nijar, shi yasa muke ce muna ko da yaushe mu ci gaba da yi ma wannan shugabanni addu'o'i. Allah ya dafa musu, ya dafa muna baki ɗaya. Wannan shugabanni wato suna yi ma ɗan ƙasa abinda ɗan ƙasa yake so. Duk wani kukanmu Allah na shahe muna su, wannan shugabanni na shahe muna su. Ba abinda za mu cewa sai dai mu ce Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa na irin abubuwan da suke muna na ci gaba da muke gani a cikin ƙasarmu ta Nijar. 'Yan uwa, sannan Allah ya sa mu haɗa kawunan mu 'yan uwa 'yan Nijar baki ɗaya, mu zama tsinciya guda maɗaurin ki ɗaya. Mu bar biyan mutanen da suke ta cece kuce su kawo rudani, suna buɗe layif, suna kawo rudani ga 'yan ƙasa. In an kai wani abu duk ɗan ƙaramin shi sai su yi garave ne, su tashi su yi garave ne, su kawo don saboda sabotage, su yi sabotar wannan mulki. To waɗannan mutane mu gama su da alƙunutu, ita za ta maganin duk wani shaidani wanda bai ya son zaman lafiya a cikin ƙasar mu ta Nijar. 'Yan uwa, Allah ya ba mu zaman lafiya. FDS a ci gaba da aikin da aka yi na jan ƙoƙari domin ƙasar mu ta samu zaman lafiya. Maluma a ci gaba da alƙunutu da ake yi. Allah ya ja zamanin ƙasar mu. 'Yan uwa, ina muna fata alheri ko fartaje wannan bidiyo o maximum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.